من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Shugaban jam'iyyar ‘yan uwana ‘ya'yan jam'iyyar APC da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon hallarar wannan gagarumin taro da fatan ya zama alheri a gare mu duka. Muna yi muku godiya ‘ya'yan jam'iyyar APC na Warawa da Dawakin Kudu saboda wannan ƙauna da karramawa da kuka nuna mana a matsayin jam'iyyar APC. Akwai tarihi da nake son ga hankalin mu a kai. Na tabbata da yawanku kun san wata addu'a da muke yawan yi. Addu'a da muke cewa ya Allah don girman zatinka, don girman sunayenka, don girman annabawanka, don girman mala'ikunka, ka ne duk wanda zai zama fitina a gare mu. Muna cewa Allah ka nesanta mana shi. Muna cewa don waɗannan sunaye da muka kira, wanda zai zama alheri a gare mu, Allah ka haɗo mana shi ka gaggauta kawo mana shi. To wannan addu'ar mu da na saurara mu da na tsawon shekara 16 ko 18 wannan addu'ar muke ta yi kuma ba mu taɓa yi wa Allah kokonto ba cewa zai karɓi wannan addu'a tun da 1999 ake jujjuyawa wasu su yi nan wasu su yi can wasu su yi nan wasu su yi can wasu su yi nan wasu su yi can
karatu kun san mun saba cewa mu tamu ba irin tamu to sai Allah ya karkato sai gashi ga munan duka ga Ganduje ga Shekarau ga Sifika ga Aminu Dame ga su da Alam da wata ana ta nesanta waɗanda za su zama fitina, ana jajjefarwa, ana tsintsincewa, sai ga shi yau ga tamu ga tasu can, ga tamu nan ga tasu can, don haka sai ta ƙara tabbata cewa dai tamun nan dai ba irin tasu bace, tamun nan dai ba irin tasu bace. Don haka muna tabbatar muku da cewar wannan tafiya da ake yi a yau a ƙarƙashin jam'iyyar APC insha Allahu Allah ya karɓi addu'o'inmu da mu da masoyanmu da muke ta yi, Allah ya haɗa kawunanmu a yau, kuma a kullum masoya ne suke daɗa gangarawa cikin jam'iyyar APC. Suna daɗa bana waɗancan dai da suke su isu, kuma mun sha gaya mutane cewa duk irin hular da za ka sa, duk irin rigar da za ka sa, duk irin zancen da za ka yi, duk irin zancen da za ka yi, kai ɗin nan dai kai ne.